Mustapha ka san kowa da komai halittu kai ba su san ka ba. Mustapha ka san kowa da komai halittu kai ba su san ka ba. Wanda duk ya bi Allah ko ya yarda da akwai shi Rasul silarka ne, tunda dai ya ƙagi dukan halitta gaba ɗaya don ƙaunarka ne. Duka mai girma yaranka ne, ba don ka ba ba za a yi shi ba. Da ka san komai gaibu ya yi ta bayan ya ƙage ka ne. In ka na lilramanu waladan kai farkon bawansa ne. Kulla shay'in asaina fi imamun mubin kadinka ne. Ko ta yanda kake karɓar salati abin ya ke tsaye hankali. Aljanu na yi da mala'iku ga mutane mai wa mubazzali. Duka a sa'a ɗaya ka san na kowa abul kasun mai zainaba.